Dan masifa. He magariba mutum zai ci abinci. Allah ya kai mu da azumin na bin wala wallahi in an sha ruwan ba ka rasa me zaka ci to Allah kai mu shan ruwan dai ga ruwa nan ga abinci nan ga lemo wannan makudin mun baka inda zaka iya karya azumin ka mun ban ma duka taimaka min in an sha ruwa sai na ci addinin mu babu kyau karya azumi malam in zaka ci ka ci in ba zaka ci ba mu tattare ka mu ne kai ba zan bari wannan damar ta wuce ni ba fa na rarama kawai ka fara shan ruwan Oh, la la la.